likitan fassara. Barka dai Dr. Zakir Naik. Sunana Harrison Profilin, ɗan ƙasar Amerika ne kuma sana'a ta gwangon wato sai da ƙarfuna da kuma siyan ƙarafin. Wayansu daga cikin abokanai na ma'abota kallon muhawararka wato a YouTube da kuma sauran kafafen da ake sanya muhawarar taka. Sun yi ƙoƙarin janyo ni wajen kallo da sauraron muhawarorin nan naka da ake sanyawa. Hakan ne ma ya sanya ni samun tarin tambayoyin da nake da matuƙar buƙatar sanin ansarsu. Na yi wa'annan tambayoyin a gurin mabambantan malamai, amma ban samu gamsuwa ba sam daga amsoshin da na samu. A jerin jadawalin malaman da nake kallo da saurara a YouTube, a gani na kai kaɗai ne malamin da kake da fikira da hazaƙar da za ka iya fahimtar da ni na gane, don kai kaɗai ke da fasahar da ban taɓa ganin irinta ba. Kuma tambayar nan tana da matuƙar muhimmanci a gare ni ka amsa min da har yanzu ban samu gamsasshiyar amsa a kanta ba. Tambayoyin nawa suna da rukuni biyu ne. In na tattaro su na haɗe su guri guda babu lallai na fahimci abin da nake so na samu zai zama wani iri daban. Ka ce kafattalin duniyar nan Allah ne halicce ta, kuma Ƙur'ani ya yi magana akan lokutan da aka ɗauka wajen yin abubuwa kamar duwatsu da kuma dabbobi da kuma mutanen da ake man jarrabawar. Tambaya ta anan ita ce, wai me yasa kafin Allah ya kudurce halittar kafattalin abubuwan da ya halitta din, kafin ya kudurce halittar mu kanmu mutanen, kafin ma ya kudurce aiko annabi Muhammad ko kuma ma annabi Adam din, wai shin me ya sanya ne kafin ya shirya duk yin wa'annan din ya san lallai ko yadda sakamakon zai kasance bai da kyau, cewar lallai da akwai mutanen da ya san cewa ba za su yi mai biyayya ba, kuma zai azabtar da wa'annan mutanen a wuta, ya san za su ji zafi, za kuma su ji ciwo. A'a, sannan a ce laifin da suka yi ne na ƙin biyayyar. Wai me abin da ya sa ni kafin ya halicci kafattalin duniyar ya san cewa ƙarshen al'amarin zai zama bai da kyau, wa'inda suka yi biyayya za su samu tsira, su kuma sannan kace wa'inda ba su biyayya ba zai iya tsiratar da su in ya so. Wai me yasa ne ma dole sai ya halicci mutanen ne duk da ya san cewa sai sun saba mai, duk da tarin hikimominsa da na ji kace. Wai me yasa sai ya yi mutanen ne? A yi haƙuri tambayar nan in ta tafi ba daidai ba, wai akan me zai sa kansa a ɓacin ran na halitta waɗanda ya san dole sai sun saba masa akan abubuwan da ya ce su yi. Wannan ita ce tambaya ta farko. A ƙasanta kuma, ta wani dalilin kuma idan na amince to shikenan Allah shi yayi kowa, shi yayi komai, shi ya halicci wancan ya halicci wannan. Me yasa ne Allah ya dage kamar idan ka kalla a cikin Qur'ani, idan ka kalli ƙoramu, ka kalli duwatsu, ka kalli shauran abubuwa da tsirrai, abin ya taɓa ni. Me yasa ne kake so lallai sai mun kalli waɗannan abubuwan a matsayin wani abin burgewa, bayan Allah cewa kawai zai kasance kuma ya kasance din? Na kasa gane menene wani abu a nan gurin wanda yake da mahimmanci, domin a gurin Allah wannan ba komai bane. A gani na babu wani abin burgewa ne a ciki ko kaɗan. To ban san me isa kake son lallai sai mun girmama abubuwan da ya ba, ko kuma sai mun ga abin ya burge mu ba. Dan uwa, wannan tambaya ce kai mai kyau, kuma tambaya ce mai ma'ana kwarai, ta burge ni sosai. Sannan ya ce ya kalli bayanai waɗanda na yi sa a YouTube tun a baya kan, kuma ansa tambayar ya kasa samu sam. Yau zai ci ansa kuwa. Dan uwa ya yi tambaya cewar tun da Allah ya san komai tam, kafin ya ƙudurin halittar lahira da duniya, kafin ya ƙudurin halittar mutanen ma, idan har ya ƙona ko mutum ɗaya ko zai iya hana hakan faruwa. Aha, zai iya hana hakan faruwa, kuma zai iya sawa ka a saba mai ɗin. Tabbas zan ma bayani. Dan uwa ya ce ko da a ce mutum ɗaya ne ya shiga wuta, shi yana ganin wai Allah bai kyauta ba ne. To bari na dawo kan tambayarka. Na je makaranta kwarai kam, na je don koyo ne, kuma na san za ku ji an ce Islamic International School. Idan malami ya kawo muku jarrabawa, in dai gaskiya zai yi, me yasa ya zo ya rarraba jarrabawar tasa, kuma sannan ya rubuta a jiki biyu a tara da biyu shine ne? To sai ga wani ɗalibi a kusa da shi, sai ya ga ya rubuta amsa 5, sai malamin ya gaya wannan ɗalibin, goge 5 ɗin nan ka sa 4. Shin adalci ne a gurin malamin a cikin ɗakin jarrabawa ɗalibi ya yi kuskure, shi kuma kawai sai ya zo ya gyara mai? A nan ai ba shi da wani zaɓin ne, kuma idan ya hakan kamar shi ya taimaka masa ne yake ganin tambayar nake so ka amsa mun. Tambayar nake son ka amsa mun kawai. Ɗakin jarrabawa malami ya ka jarrabawa, kuma duk da wannan ne ina ganin ai ba na iya wannan lokacin ba wani abu bane. Na iya wannan lokacin ba wani abu bane, sai malami ya ce kai ɗalibi goge 5 ka sa 4. Wai me kake tunanin shauran ɗaliban za su ɗauka ne? Ba adalci.
kai daidai. amma ai zai iya yin adalcin gaba ɗaya sai ya ga musu ni ina ganin ma me yasa Allah ba zai iya halitta ba ta yanda ba wanda zai saba masa kaga shikenan babu wanda za a yi ba daidai ba. Dan uwa anan yana cewa me yasa Allah ba zai halitta ta yanda ba sai an saba mai ba haka ne? Ƙwarai kam. To ai Allah ya riga ya yi wa'annan su ne mala'iku ai. Allah ya riga ya halicci mala'iku kan su san ba sa taɓa saɓansa ba sa tsallakewa umarninsa amma su kuma mutane wasu halittun ne da Allah ya sake yi mala'iku ba su da damar yin abin da suke so kamar yadda kace ka saurari fayafai na zai zama ka ji wannan kuwa ai su ma mala'ikun halittun Allah ne amma kuma ba su ne mafifita ba Allah mai girma ya yi mutane ne akan suna da cikakkiyar damar da za su yi masa biyayya ko kuma su saba masa su suna da zaɓi tun dai da har ka zaɓi ka yi jarrabawar to idan ku har ka saba mai zai saka a wutar tsani idan kuma har ka yi biyayya ga umarninsa to sama kake da mala'ikun saboda su mala'iku Allah ya halicce su akan bin sa ne don haka dan sun bi shi ba wata rawar gani suka taka ba su mutane su ne mafifitan halittun da Allah ya yi su kuma ya ba su cikakkiyar damar bin sa ko bijirewa waccan tambaya ce daban kan cewar Allah ya sani ko sarai saboda shi na daban ne ya san abin da zai faru gaba shi buwayi ne shi yasa ya yi zubin wasu halittun na mutane masu cikakkiyar dama shi fa laifin na kan mutane ne ba kan Allah ba kuwa a'a to ai Allah ne halicce mu da wannan nakasun sannan kuma duk da haka ba na kasu ba dai cikakkiyar damar yin ra'ayi dai to amma me yasa yi mu a hakan alhalin ya san zai dauki wasu mu ya sanya su a cikin wuta anan wai me yasa dole sai wannan wasu halittun ne na daban ai abin da ka riga ka yi shi a baya idan ka tashi a gaba shi za ka yi koko za ka wannan ya danganta ga ra'ayin mutum ne idan bari mana dan uwa abin da nake so to ka gane ya riga ya yi halittun mala'iku ai abin da kawai nake tambayar ka anan a su mala'iku idan sun ba Allah da kuma mutane idan sun ba Allah a ciki waye yafi ani fa ni ne inda za a ban dama ta bi zan so a ce a cikin mala'iku na zo domin ko za dama ta bi kai daidai to ai dan ma hakan Allah mai girma ya ce a cikin suratul a'raf sura ta 7 aya ta 172 Allah mai girma ya ciro dukkanin bayi daga jikin annabi Adam ne kwarai wannan yana cikin alqur'ani idan ka duba kwarai kuma Allah ya faɗa a cikin suratul hashr sura ta 59 aya ta 21 idan da a ce Allah mai girma duwatsu ya saukarwa da Qur'ani ko to da fa duwatsun za su zama masu biyayya ne ko kuma Allah ya faɗa a cikin suratul ahzab sura 33 aya ta 72 ku mutane ku ne wawaye wayanda kuka zaɓi fi jarrabawar ina magana kan ku da ni wawaye ne yanzu kuma shine muke cewa ba ma so gaba ɗaya mu wannan jarrabawar saboda mun karanta mun ga da wahala wanda ya tambaye ni an da tambayi annabi Adam ba haka ban dan uwa Qur'ani ya ce kowane dan adam an tambaye shi amma ba za mu tuna ba saboda an riga an shafe mana shi kaf da ba a riga an shafe ba za mu tuna to fa Allah mai girma a cikin Alqur'ani yake cewa ka zabi kai jarrabawar idan ka zabi kai jarrabawar to fa za ka kasance a saman mala'iku ne ko kuma ka zama a ƙasan su ne wannan yana nan a cikin ayar idan ka duba za ka gani to amma fa ni san ban tuna kuma ka ga dan uwa ka bar ni gama kawai ba tambaya kai bane tambaya ne dakta kana bukata amsa kuma ina bukata to Allah mai girma ya tambayi duk bayi Qur'ani kuma ya ce ka zabi kai wannan jarrabawar wawa ne kai ku da ni gaba daya wawaye wayanda suka zabi su jarrabawar idan ku har aka ci jarrabawar idan kai nasarar bin umarnin Allah da kauracewa hanasa to kana saman mala'iku za a daga darajarka sabanin haka kuma kana ƙasa zaka zama a ƙasan mala'iku ne so muke yi mu kasance a sama a kullun ku da ni ƙwarai kuwa burin mu kenan a kullun kana cewa kai baka tuna ba dama ai ba za ka tuna ba ai ni ma nan da kake gani ban tuna ba amma kuma na da Qur'ani to a ranar alkiyama Allah yana cewa ba wani mutum ko ɗaya wanda zai yi ja akan tuhumar da ya riska daga Allah lokacin za mu tuno a ranar alkiyamar kawai dai abin da za mu ce a sake ba mu dama ta biyu Allah mai girma zai ce lokaci ya ƙure domin za a baka dama ta biyu kana magana ne akan a sake dawowa cikin duniya abin da kai shi zaka girba don haka wanda suka faɗi Allah zai sa su inda ya dace da su to alqur'ani ya faɗa na riga na faɗa muku tun a baya ba wanda zai ja da hukuncin Allah wayanda suka faɗi za su ta roƙon Allah ƙarin dama Allah zai ce lokaci ya ƙure Allah mai girma ya riga ya gama ba mu dama tsawon rayuwar mu a duniyar nan ka aikata kuskure Allah ya baka damar gyarawa ka gyara kai ta yi kana ƙarawa shi kuma yana yafewa har sai da ka mutu to dama ta ƙare tambayar ka ta farko na amsa kan cewa me yasa Allah ba zai yi halittu ba sai sun saba mai ba saboda ya halicci na gaba da wayancan ne duk wani mai kwakwalwa ya sani to lallai duk wani abu wanda yake da cikakken yanci shine madaukaki akan wanda ba shi da wannan yancin maganar da kai cewa kai baka tuna ba gaskiya ka faɗa a lokacin da ka mutu ka gamu da Allah a ranar alkiyama zaka tuna kai da kanka ne wanda zaka faɗa ka ce ka tuna ni ma kaina ban tuna ba sai dai na tabbatar da cewa alqur'ani baya kuskure ku saboda a kimiyyance idan har ka saurari lacca ta kam na ce kaso 80 na zancen alqur'ani in ka duba yayi daidai da ilimin kimiyya kaso 20 ne ke walankenuwa daidai ne ko kuskure to ga duk wani mai hankali idan kaso 80 lallai sun yi daidai
20 ɗin can da suka tsaya kuma suke cikin tantamako? To ga duk wani mai hankali ko da duk 20 ɗin sun musanta, ni ɗalibin kimiyya ne, na san iya abin da na sani, don haka na yarda da magana alƙur'ani cewar mu muka zaɓa. In ba don haka ba da sai ka zo ka tambayi Allah cewar me yasa ka yi wani a mutum. To ai daman ne shi ne za ka ga laifin Allah. Amma Allah ya tambaya a alƙur'ani haka ne, duwatsu suka ba da haɗin kai, komai ya ba da haɗin kai, amma mu mutane muka karɓi tsarin. Amma shin kai ka tuna sanda aka tambaye ka? Ni dai ban tuna ba ko kai ya ne kamar baka jin bayanai na ce ma ban tuna ba ai. In kuma har za mu tuna to ina jarrabawar kenan. Ka duba ka gani mana idan misali malami ya koyar da kai, malami ya koya ma abu a aji, yana bari ku kwafa ne, ranar jarrabawa kuma sai ga ya kwace littafin. In kuma malamin ya ce a'a ku je da littafin ku, to ina jarrabawa kenan. Haka ne, to amma dai shin bayan an fita daga ɗakin jarrabawar za ka iya duba littafin ko a'a? To amma ai ko da a ce ɗan uwa kaga saurare ni kawai. Na ce idan an gama jarrabawar za ka iya koma gida ka duba littafin ko a'a? Tabbas zan iya. Amma kuma ana cikin jarrabawa za ka iya? Ko kaɗan. To don haka ɗan uwa yanzu muna cikin jarrabawar ne, in an gama sai ka je ka duba ta. In ka ce a'a malam a bar littafi na duba, na manta tambayar ne zai baka ne, kaga ba zai baka ba sama. In ana kan tsaka da jarrabawa babu damar duba littafi, wannan shi muke kira sata amsa. Ka gani? To lokacin da aka gama jarrabawar, idan har baka tuna din ba, to anan sai ka ce wannan wani irin abu ne. Amma kuma alƙur'ani ya riga ya ce babu wani wanda zai yi jayayya akan hukuncin. Mu jira za mu gani ai. To kun ga dai ni ɗalibin kimiyya ne, a abin da na karanta, a ilimin da na samu a kaina na kimiyya, da na tsaya a cikin nutsuwa na karanta shauran littattafai, kuma na karanta alƙur'ani, na samu lallai alƙur'ani shi kaɗai ne littafin, da duk wasu hujjoji da na tattara a binciken shi kaɗai ne ya haye. To don haka ne ma a matsayina na ɗalibin kimiyya wanda bana abu sai da bincike a nan nace shikenan, lallai zancen nan da yake cikin alƙur'ani gaskiya ne. Ban tuna ba ɗin ai shine jarrabawar, in kuma na tuna ina jarrabawar kenan. Wannan duk bayanin nayi maka shine akan wata kalma da ka faɗa ɗazu, da kake cewa ko Allah zai ji ɓacin rai sam. Allah baya ɓacin rai sam. To bari ka ji wani misali, ni nake da ɗaliban koyon lafiya, kuma sai nake son duk su ciwo makarantar lafiya. Ɗalibai nawa ke zuwa makaranta to da suke nasarar shiga makarantar lafiya? Za ka ɗan iya sawa? Kaɗan ne. Kaɗan ko? Ina jin ma ba su fi kaso 5 ba. Ko ma in ta ɓaci kaso 1, to a nan sai ka ce mai isa aka yi makarantar inda idan 'yan kaɗan ne za su ci. Ƙwarai kuwa ta iya zaɓaɓɓu ce kawai. To wannan ne yasa Allah a lahira yayi aljanna firdausi. Ba kowa bane ya zama ya shiga aljanna firdausi. Wai akan me? Me naji ka ce? Wai akan me? To shikenan faɗa mun, wai me yasa kowa bai tafi makarantar lafiya ba? Saboda ya danganta ga kaifin kwakwalwarka, domin idan baka da kaifin kwakwalwa ma ba za ka iya cewa za ka je makarantar lafiya ba. To ai ka bawa kanka amsa. Da bakin ka ce ba kowa ne zai je makarantar lafiyar ba. Sai iya wayanda ke da kaifin basira. A nan ma shine dalilin da yasa ba kowa za shi aljanna firdausi ba. Aljannan ma matsayi ce, ya danganta ga wanda ya fi mai biyayya. Oh, haka ne kenan? In baka yi mai biyayya ba zai saka a ciki ba, in kuma ka yi masa biyayya ya saka aljanna abu ne mai sauki. Idan har ka yi biyayya shigarta da sauki, in fa kai biyayya na ce, sannan kuma idan har ka yarda da kanka kwarai. Amma idan baka yarda da kanka ba, to ba za ka ba Allah ba ma ballanta naka shiga aljanna. Ka zama mai gaskiya kawai shikenan. Allah ya ba mu hanyoyi daban-daban ta yadda za mu bi shi. Wasu daga cikin mu a mutane suke tunanin suna da wayo, suna ganin suna da matuƙar wayo. Inda masu wayan ne su komai gashi nan a cikin Alƙur'ani a bayyana ƙwarai cewa waɗannan kalmomin Allah ne ya kamata mu bi su sarai. Wannan ne dalilin da yasa Francis Bacon ya ce yin ilimin kimiyya ɗan kaɗan na sawa ka san Allah, zurfafawa kuma a ilimin kimiyya zai sa ka yarda da Allah. To shi yasa na ce maka Allah baya ɓacin rai, mu dai mu ne wawaye waɗanda muka ji muka gani akan yancin, amma ba Allah ba, domin ko shi Allah ya riga ya ce abin da ya same mu muka ji muka gani, to laifi namu ne anan ba na Allah ba. Allah baya ɓacin rai, na ce mu ne wawaye, abin da Allah ya ce kenan. A ranar tashin alƙiyama kowa zai tuna, insha Allah da ni da ku gaba ɗaya. Insha Allah in na je aljanna, insha Allah addu'a ne, na gode Allah. To ni dai na ji daɗi da ya zama na kasance ɗan adam, tunda ya ce in nayi biyayya na fa halittu zai sa na aljanna. Na gode masa, Allah sa ma aljanna baki ɗaya. Bangare na biyun dakta. Oh, afwan ka ce da bangare na biyu ko? To yanzu ko da na amince da irin hikimarsa, me isa ne yake buƙatar da sai mun bi shi? Ba sai ya yi mu kamar irin duwatsu, ƙoramu da tsirrai kawai sai mu masa biyayya? Yawwa shikenan na fahimce ka.
kana so ka ce shin wai me yasa Allah ya kafa misali da duwatsu da ƙoramu su gaba ɗaya ba sa yin sabo ba abin da kake san cewa ba kenan haka nake nufi. to bari ka ji kuwa su wa'annan duwatsun da wasu ƙoramu da tsirrai da shauransu ma duk shafe su zai yi kai ɗan adam a saman su kake me isa ka kasa ganewa ne alƙur'ani ya faɗa a suratul hashr sura ta 59 aya ta 21 inda alƙur'ani duwatsu ya umarta su yi biyayya to ku za su zama masu rankwafawa ne duk ƙwarin da suke da shi kuwa to a nan fa alƙur'ani ya ba da misali ne ga mu mutane mu ga duk ƙwarin dutse zai rusuna amma mu 'yan adam muka ɗauki girman kai duk ƙwari da taurin dutse ya yi biyayya amma mu muka kasa yin biyayyar to akan me kai mutum da baka da wannan taurin ka dai duba wannan misalin ƙwarai mu wawaye ne in mun yi biyayya fa kanmu muka yi wa babu abin da Allah zai da biyayyar ko kawai dan yanzu misali ka zo ka ce Allahu akbar Allah mai girma ne kai a tunaninka hakan zai ƙara wa Allah wani abu ne idan za ka faɗa so 1000 Allahu akbar ko kuma so miliyan ma babu wani girma da zai ƙara dama shi ne girman ne a dalilin da ya sa ni nake wannan bayani shine al'adar da ke jikinmu ce mutane ɗabi'ar mu ce muna biyayya ne to ga mutanen da suka zama wasu su ne wa'inda muke bi a kullum ga ɗan misali mahaifiyarka na ciwo a kwance sai kuma wani wanda baka sani ba akan hanya sai ya ce ga maganin nan ka bata sannan kai kuma da akwai wani ƙwararre wanda ka sani bari mu bashi suna Dr. X shin maganin da Dr. X ya ce ka bata za ka bata ko ko na wancan mutumin ne to Na Dr. S mana. me yasa saboda Dr. X an san shi mutane sun shaide shi kan cewa ƙwararre ne to wannan ne dalilin da yasa a cikin sallah a rayuwar ma gaba ɗaya muke cewa Allahu akbar Allah ne mafi girma Allah ne masani Allah ne buwayi gagara misali in ka kwana kana faɗa wannan ba abin da zai ƙara wa Allah sam mu za mu ƙaru da hakan idan ka girmama shi ka mai biyayya kuwa in kai mai biyayya ya saka aljanna ka babu abin da zaka bawa Allah kenan wai shin ku ko kaɗan ba za ku yarda bane sam ba za ku fahimta bane cewa alƙur'ani ya zo wa mutane don a fahimta ne ya muke haka ne wannan misalin da yake ta bamu ba kawai don ya ƙarawa kansa girma bane dama can shine girman ne idan ka faɗa so malala Allah mai girma ne babu wani abu da zai ƙara wa Allah Allah a cikin Alƙur'ani sura 35 aya ta 15 ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyul hamid ku mutane ke bukata a gurin Allah shi mawadaci ne shi baya bukatar komai shi mai komai ne don haka kai dai kai duk abin da zaka yi da kyakkyawan niyya Allah ya san zuciya idan ka ba Allah kai ne zaka amfana amma ba dai shi ba sam dama can shi mai girma ne baya bukatar komai to kawai mu bi doka da tsarin da ya kawo shine ya halicce mu shi ya san abin da ya dace da mu kai ɗalibin kimiyya ne haka ne ni ma ɗalibin kimiyya ne hakan ma yasa na sani to Allah ya riga ya faɗa a ba inda zai kasance da kuma yanda zai kasance babu wani abu da ya canja daga faɗarsa wannan ma ya isa ya sa ka ji tsoron Allah Allah ya ce a cikin suratul Fussilat sura ta 41 aya ta 53 sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq za mu nuna musu alamomi a cikin sassansu da kuma rayukansu har sai ya bayyana gare su domin su san cewa lalle alƙur'ani shine littafin gaskiya to kamar yadda na faɗa a baya Allah ya bada misalan nan ne domin mu amfana amma shi bai da wata bukata sam mu ne za mu amfana da wannan damar da ya bamu mu yi mai biyayya to hakan sai ya kai mu ga tsira ina fatan amsa tambayar ka kenan Na yadda yana da buwaya kuma sannan bana jayayya akan abubuwan da yayi amma sai nake ganin kamar ni a gurina me abin burgewa don ya halicci duniya a gani na wannan a gurinsa aikin sakan ɗaya ne gaskiya ne yawa a gurinsa wannan aikin sakan ɗaya ne a lokacin da ya ce kar ku sha giya ai ni bana shan giya abinda nace a nan me yasa ne ya zama sai na ga girman halitta to a nan abin da nake so ka fahimta in dai har ka yarda da Allah kuma ka yarda da buwayarsa kamar yadda yanzu naji ka faɗa to jayayya ba taka bace to idan ya ce kada ka sha giya ba za ka ce mai dan me ba sam kar kai kaza ba za ka ce dan me ba amma ni ban ga abin burgewa ba a halittun dan a gurinsa ba wani abu bane mu dai a gurin mu abin burgewa ne ga shine ba komai ba kamar ya a mu wajen mu wani abu ne ga wanda ya halicci kafattalin duniyan nan idan ya ce da ni a cikin duniyar kan na sha giya kai tsaye zan fito to dan haka ni ma din zan iya bin nasa amma wani isa dole sai na ga girman abin da yayi kaga na kana ta maimaita me yasa sai kaga girman abin da yayi ne haka ne to zan ce in dai har mu mutane mu ne mafifita a cikin halitta to ni fa ya gama burge ni kuma zan ce alhamdulillah a saboda yayi ni a saman komai to idan ka ce ba wani abin burgewa don yayi duwatsu yayi rana yayi taurari to ai yayi zubin halittar dan adam ya halicci mutum
sannan mu ne mafifita akan dukkan halitta. To ya ba mu wayannan misalan ne domin mu fahimci dukkanin irin baiwar da ya a gare mu da kuma irin alfarmar da ya a gare mu. Ku ture wata kimiyya, ku ture wasu duwatsu, ku ture duk wani abu ma. Ƙarshen dai shine mu mutane mu ne a saman komai. To in na bayyana irin yanda Allah ya ɗan adam, yanda za ka ga DNA kowa nasa daban, shatin hannu kowa idan ya dangwala nasa daban ne, babu inda suka taɓa yin karo iri ɗaya. Iya wannan ma abin burgewa ne yanda ya wannan bambancin a mutane. Don haka muka miƙa wuyanmu. Idan kai bai burge ka ba, mu ya burge mu, don haka muka miƙa wuya, domin shi ya halicce mu ya cancanci mu bauta mai. Babu wanda zai mana wannan. Wannan shine kun ga mu bauta mai, mu ci jarrabawar, sai mu wuce aljanna. Ina fata na ansa tambayar. In Bill Gates ya bani $100, hakan wani abin burgewa dan ya ban $100? Na fahimci cewa ya amsa duka tambayoyin da kai mai. Ba mu da isasshen lokacin da za ka ƙara shigo da wani abu. Idan har kaga za ka dawo gobe, to muna maraba da kai. Don haka to ƴan uwa da abokan arziki a nan muka kawo ƙarshen. Tsaya zan bashi wannan ansar. Ya ce in Bill Gates ya baka ko $100, zai burge ni ne? Zai burge ka ko? Dan uwa, abin tambayar a nan, wai me yasa Bill Gates zai baka $100? In ka zo ka ce min wani Abu Sajjad ya baka $100, babu wani abin burgewa, amma Bill Gates ya bani $100? Abin da zai burge ka anan me dalilin da yasa sai kai? Wai me yasa? Abin burgewar anan shine me yasa ya baka $100, ka gane? Na gane. Idan a ce wani mutum ne akan hanya ya zo ya bani $100, ba wani abin burgewa ai. Bill Gates. Na gane yanzu. Yanzu ka gane kenan? Na gane da na fitan maka. Ya fitan mun, ka bani ansar. To insha Allah ina fatan zaka karɓi musulunci tam. Na karɓi musulunci domin na gane a yanzu shine addinin gaskiya bisa bayanan da kai yanzu nan. Alhamdulillah. Na gode tunda ya karɓi musulunci mun ci ribar zaman nan. Alhamdulillah, alhaɗa mu a zama na gaba.